Assalamu alaikum al'ummar jihar Sokoto. Za ku saurari waƙar ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Daga ni naku ɗan uwanku Muhammadu Bello MB. Mai nambar waya kamar haka 081-0252-0227. A sha saurare lafiya. silar da nake zabari Ahaba Ali tashi ka gyara zama dan na san ko na mutu in na rika ta kurum na yo guzuri Ƙara shari sarkin haƙuri yau ai ta daɗa ni a ƙara daɗa mini ko da kwani ta kasa na zama Ƙara shari sarkin haƙuri Ahama Ali tashi ka gyara zama Kai ne gwamnan Sokoto tattare rabba Allah za ya yi ma Assalamu alaikum mutanen shehu na ƙauye da birni duk ku fito Ƙara shari sarkin haƙuri ga ɗan ƙaramin ɗan ko Muhammad ga wasu ku ji ka azane fito Ahaba Ali tashi ka gyara zama ni babu batun ba ko a gare ni kwace haka lallai za ya kwato Ƙara shari sarkin haƙuri
insha Allah karon gana gobe ba za su yi ba. Ahaba Ali tashi ka gyara zama. Mu'amaru shi muka ba ƙuri'un mu idan ya aka yi duka za a yaba. Ƙara shari sarkin haƙuri. Bayan irin wancan na gajeren wanda muke burin ya gama. Ƙara shari sarkin haƙuri. Ahama Ali tashi ka gyara zama. Kai ne gwamnan Sokoto tattare rabba Allah za ya yi ma. Kai ka zama gogon karfe maliya ne kai an ga zama makwara. Ƙara shari sarkin haƙuri. An yi ta jayayya aka bar maka Sokoto ka zama zakara. Ahaba Ali tashi ka gyara zama. In ga ka ga Ahmad Asuwaju ko da suwa ma'aza mu kara. Ƙara shari sarkin haƙuri. Ka gyara shiri Ahmad na Ali sabon gwamna ka gyara zama. Ƙara shari sarkin haƙuri. Ahmad Ali tashi ka gyara zama. Kai ne gwamnan Sokoto tattare rabba Allah za ya yi ma. Masu yi masu kaɗan Ali bar su da Allah a babu wani. Ƙara shari sarkin haƙuri. Da mu da kai amana ce mutu ka raba da hanta da jini. Ahaba Ali tashi ka gyara zama. Kai muka ba ƙuri'un ma 2023 duka babu wani. Ƙara shari sarkin haƙuri. Kai ne za ka rikawa Amadu ko su tsaya ko su kuma. Ƙara shari sarkin haƙuri. Ahmad Ali tashi ka gyara zama. Kai ne gwamnan Sokoto tattare rabba Allah za ya yi ma. Bar mu da mai son maganganci Amadu duka za ya ci shi. Ƙara shari sarkin haƙuri. Dan kai da mu kake ko a gurin makiya hakuri kake baka fushi. Ahaba Ali tashi ka gyara zama. Hau ka rika maza Amadu in ka gama kuma gobe ka ƙara dushi. Ƙara shari sarkin haƙuri. Mun yarda da kai zaɓin talakawa a gwamnan jiha Allah ka yi ma. Ƙara shari sarkin haƙuri. Ahmad Ali tashi ka gyara zama. Kai ne gwamnan Sokoto tattare rabba Allah za ya yi ma. Wani shi ko ya yi bakan bakatanta ya rasa masu yi mai guziri. Ƙara shari sarkin haƙuri. To ƙara ka farga ka santa ta yi kan dan ka yi rama a tun da wuri. Ahaba Ali tashi ka gyara zama. Kayi baki na jini a garin nan ko a ina a wuri da wuri. Ƙara shari sarkin haƙuri. A kwana a tashi wata rana ana haka duka a zakacin. Ƙara shari sarkin haƙuri. Ahmad Ali tashi ka gyara zama. Kai ne gwamnan Sokoto tattare rabba Allah za ya yi ma. Kaiwa ka sani kuma waye san ka sai ta zare ido ka kai likimo. Ƙara shari sarkin haƙuri. Tuna baki na gidan cika cere e ba mu yi ma burin ka zamo. Ahaba Ali tashi ka gyara zama. Je ka yi bacci ya biye maka mai hunin ragga likimo. Ƙara shari sarkin haƙuri. Kai da gani ba kama da bajinta a katu da cancanta da zama. Ƙara shari sarkin haƙuri. Ahmad Ali tashi ka gyara zama. Kai ne gwamnan Sokoto tattare rabba Allah za ya yi ma. Ku ta kulli mu ko mai ta walwala da ciwon ido sai haƙuri. Ƙara shari sarkin haƙuri. Ku sannu muke azata ku su makiya su ke mazari. Ahaba Ali tashi ka gyara zama. Bana ka kuduri na nan zai cika suna da sanin haka ba makari. Ƙara shari sarkin haƙuri. Amadu gyara shirin kara kyau bana gwamnan haske za ka zama. Ƙara shari sarkin haƙuri. Ahmad Ali tashi ka gyara zama. Kai ne gwamnan Sokoto tattare rabba Allah za ya yi ma. Gaɗa da uba Ahmad da Alu ko sunan yayi kama ku gani. Ƙara shari sarkin haƙuri. Sannan kuma su sun ɓare a siyasa ta haka inga su ko ba mu wani. Ahaba Ali tashi
kai koraka ne mu zo na gabas haka yi mana alƙawura ya tuno. Ahmad Ali tashi ka gyara zama. In na gane yan na tabbata ko yau za ni wuce kwatano. Ƙara shiri sarkin haƙuri yau. Gobir amanar baba aludu inda yake nan gagga zama. Ƙara shiri sarkin haƙuri. Ahmad Ali tashi ka gyara zama. Kai ne gwamnan Sokoto tattare rabu Allah za ya yi ma. Ya ku tashi mu gaida ministan yan sanda baban Ahmad Kutumi. Ƙara shiri sarkin haƙuri. In ga minista ga Ahmad Ali ga gobir an kare gani. Ahmad Ali tashi ka gyara zama. Sai da kanewa a gaida minista a ka duka kuka tare da ni. Ƙara shiri sarkin haƙuri yau. Minista yan sanda ka duka zuwan ka yasa suka gyara zama. Ƙara shiri sarkin haƙuri. Ahmad Ali tashi ka gyara zama. Kai ne gwamnan Sokoto tattare rabu Allah za ya yi ma. Yanzu sani na gaida ciyaman Fati Sadiq Isa ko matsa na ganai. Ƙara shiri sarkin haƙuri. Ciyaman Fati na jami'ar mu bara na maza shi ma ya gani. Ahmad Ali tashi ka gyara zama. Sadiq Isa dan aci da zaki an yi iji an barkata nan. Ƙara shiri sarkin haƙuri yau. Akwai ni da sako za ni faɗa maka koya umma in za mu zama. Ƙara shiri sarkin haƙuri. Ahmad Ali tashi ka gyara zama. Kai ne gwamnan Sokoto tattare rabu Allah za ya yi ma. Ya mu gaida sarauki baba durin bubala Hassan Allah shi ma. Ƙara shiri sarkin haƙuri. Dattijo amanar baba Alu tafiyar ka muke yi ba mu zama. Ahmad Ali tashi ka gyara zama. Kai muka so na ta an sa wasu rika mana kafi suwa ne kama. Ƙara shiri sarkin haƙuri yau. An gaishe haji baba durin ba saman ka raga kai za ka zama. Ƙara shiri sarkin haƙuri. Ahmad Ali tashi ka gyara zama. Kai ne gwamnan Sokoto tattare rabu Allah za ya yi Ya ma. maza canza kiɗi na hango Muhammad Hali kwastan za ni kira. Ƙara shiri sarkin haƙuri. In ana maganar manya su hali ito daɗa sai kowa ya jira. Ahmad Ali tashi ka gyara zama. Kwastam ya yi rawa ta gani tafiyar bana shi ya amsa kira. Ƙara shiri sarkin haƙuri yau. In na faɗi haka nan da kyauta a kwastam ga waka nema. Ƙara shiri sarkin haƙuri. Ahmad Ali tashi ka gyara zama. Kai ne gwamnan Sokoto tattare rabu Allah za ya yi ma. Kamaluddin jikan sanata kai ma in yaba taka kana kokari. Ƙara shiri sarkin haƙuri. Zuciyar ka fara aniyar ka fara haka zalika ma aikin ka bari. Ahmad Ali tashi ka gyara zama. Ka ƙara kula kan masu ishe ka Kamaluddin ka sa haƙuri. Ƙara shiri sarkin haƙuri yau. Baiwa dai Allah ne maka komi shi za ya yi ma. Ƙara shiri sarkin haƙuri. Ahmad Ali tashi ka gyara zama. Kai ne gwamnan Sokoto tattare rabu Allah za ya yi ma. Na gaishe ka Umaru na gwari gwarzo masu abun a gani. Ƙara shiri sarkin haƙuri. Umar na gwari amanar alu kake za mu faɗa maka kafin wani. Ahmad Ali tashi ka gyara zama. Alhaji Hassan Lambati yana nan shi ma'ana yaba tashi kwarai. Ƙara shiri sarkin haƙuri. Hassan Lambati na Ahmad Ali ko makiya sun san ka sarai. Ahmad